Idan baka mana subscribing ba, dan Allah ka danna subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa yayin da za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon shiri akan wannan YouTube. Barni da su ko za ta mutu ko kuma ta ga suka coronavirus tana ta chorus ni zan yi waka ta ko babu chorus. Yawa gashi mai gida da mai gida na sun ma iska ne da wani gaya mace wani ba su ba su kai ainihin da ake cikin nan yau gari ban zama mummunan labari yau gobe duka ga hannun wannan mai gida a taron kuɗi na zan yi nawa ne sai ka shayi akwai wannan buredi babba ana sa kwakwa shi za ka ɗauko mu babu wannan gaskiya ke yanzu abubuwa gaba dai su kai ina ga ma bari na yi wa tunan yi waya ni kuma yake bukata kuma yana da an ƙarya ne kawai yanzu zai sai abu kawai basu da ko sisi hello ga a wani buga wallahi ga jiya na da ba wallahi ga Lagos na ko corona virus wallahi inda muke ma na gama ba an samu mutum biyar ne ga mutum biyar a harkan corona nan duk wanda ya cuce mu wallahi mun cuce No.